sayyidina Umar radiyallahu anhu ku ji wannan kissan tana da ƙara imani kwarai da gaske. Sayyidina Umar Allah ya ƙara yadda a gare shi, wata rana wani mutum ya zo wurin shi tare da ɗansa na cikinsa da ya haifa. Sai sayyidina Umar ya kalle shi ya ce, kai ka yi kama da wannan ɗan naka, kaman hankaka da hankaka. Buɗan bakin mahaifinsa ya ce masa, ya amirul muminin, ina ma da ka san cewa mahaifiyarsa ta haife shi ne ma bayan ta mutu. Wani abin mamaki yasa Umar ya gyara zama. A magabata musamman lokacin tabi'ai ana samun wannan da yawa. Sai na Umar ya gyara zama, ce da shi me ya faru. Ya ce mahaifiyar yaron nan iyalina tana da juna biyu ɗauke da shi, dalili ya matsa min da sai ne tafiya saboda rashi, dole in fita in tafiya don nemo abu. Ya ce da na kama hanya zan fita, ta biyo ni habbakin kofa ta ce, haka za ka bar ni wa ana hamil, ina ɗauke da juna biyu, haihuwa yau ko gobe za ka fita. Ya ce sai na juyo, sai na ɗaura hannuna a kan cikinta, na ce ya Allah na bar maka ajiyan abin da ke cikin iyali. Ita kuma jin ya kira Allah sai ta haƙura. Ya ce sai na tafi, tsammani na in dawo yau ban dawo ba, in dawo bai ce tafiyar ta dole ta tsayi da ni kaɗan. Ya ce sai na dawo bayan wani ɗan lokaci. Ya ce ina shigowa gari sai daga makwabtana da ba su saba tarbana ba duk su suka tarbe ni, suka ƙi bari na in shiga asalin gidana saboda an san irin ƙaunar da ke tsakaninsu. Ya ce suka kai ni makwabta, suka zo min da al'asha, abincin dare, suka ce ina ci, suka da na ci abinci sannan suka bar labarin iyalin kafa Allah ya karɓi abinsa, kai haƙuri. Ya ce na lallashi zuciyata na haƙura, ina cikin cin abinci. Ya ce sai na ga hayaƙi yana ɗagawa daga makabarta. Sai ya ce subhanallah, me ya kai hayaƙi makabarta, ku da kun san annabi ya hana sa wuta da zuwa wuta makabarta. Suka ce wallahi abin mamaki, kabarin iyalinka ne, tun daga ran da ta rasu kullum sai wannan hayaƙin ya rinka fitowa ta kabarin. Ya ce ma sayyidina Umar a wannan lokacin fuskata ta canza, hankali na ya tashi. Ya ce sai da ce da su wallahi innaha kana sawwamatun qawwamatun khafifa la yukhziha Allahu abada. Yace na rantse da Allah, matata da na sani sallar dare kamammiya ce, ba ta alfasha, azumi ba kama hannun yaro. Na rantse da Allah, Allah ba zai tozarta lamarin ta. Yace wallahi sai naga halin da ake ci. Ya tashi, suka bi shi, makwabtan suna zuwa ya fara tona kabarin. Yace na rantsuwa da girman Allah, yana tono wurin kafanta sai ga jaririn yana wutsul-wutsul. Su wanda suke wurin suka ji an ce ya man wada Allahu wadi'a khudh wadi'atuk, ya kai wanda ka ba Allah ajiya, ga ajiyarka na Allah aje ma dauka ka tafi. Yace a haka na dauko wannan yaron da kake ganin mun kama da shi. Sai malamai suka ce kai, da lokacin da zai fita ya ce na bar ma Allah ajiyar matan da ɗan, suka ce wallahi da a raye zai dawo tarbiyya. Amma da yake ta ajalinta yayi, sai ya ce ya Allah na baka ajiyar ɗan da ke cikinta.